Allah a baka miliyan 10 a ce ka shanya kwalin sigar aspen za ka iya? Ana mun da kwalin oris. Malam kana tare da kunya media da Allah wata tambaya muke so zan yi ma. To Allah ya sa zan iya. A baka miliyan 10 a ce ka shanya kwalin sigar aspen za ka iya? Kwalin sigari ne. Da gudu ma. Da gudu zan yanya kwalin sigari aspen. Abin miliyan 10 kace Miliyan 10. miliyan 10 kwalin sigari aspen miliyan 10 miliyan 10 gaskiya Za ka iya? Allah a baka miliyan 10 a ce ka shanye kwalin sigar aspen za ka iya? Kai gaskiya ba zan yi ba. Ba za ka iya ba? Gaskiya. Assalamu alaikum malam kana tare da kunya media da Allah wata tambaya muke so za mu yi maka. Kuma Allah sana sani. A baka miliyan 10 za ka iya shanya kwalin sigari aspen guda? A miliyan 10 sigari kwali Ɗaya. tana fa da yawa ciki. Guda 20 sai a ci. Miliyan 10 amma. Aji ta za cewa hanyar guda 20. a heran a miliyan 10. Za ta sha amma akwai wahala fa. Za ka iya ko ba za ka iya ba kenan? To gaskiya hanye ta za ta zama asara jikina. Miliyan 10 nan sai ta gane wajen aikin magani. Ba za ka iya ba. Gaskiya ba zan iya hanyar guda a heran ba a zama ɗaya akan miliyan 10 domin tutuwa ta gare ni. Allah a baka miliyan 10 a ce ka shanya kwalin sigari aspen za ka iya? Ba zai yi ba. Za ka iya ba? Gaskiya dai. Saboda miliyan 10 fa. To ai ba miliyan 10 nake so ba. Rayuwa ta na fi so da miliyan 10. Gaskiya ne. A baka miliyan 10 a ce ka shanye sigari kwali da aspen za ka iya? Kai, ba zai yi wannan maganar ba za ta yi ba. Saboda miliyan 10 A ce in sha sigari kwali guda. gaskiya kaga dai ina sha ko ba ka ni ba Gaskiya ne. ina sha ba na sha amma ba ta sha ba gaskiya Allah a baka miliyan 10 sai ka shanye sigari aspen kwali guda za ka iya? Kamar wani lokaci zan dauka ina sha. Kamar zama guda Miliyan na miliyan 10. gaskiya wani mu. Ba ka iya ba miliyan 10 Kwali na zan sha. kwali da Kwali daya. miliyan 10 Zama ɗaya shi guda. Zan iya mana. Allah ya yi Allah. Shi kuma sun yi wallahi.